yi subscribing to YouTube channel na Gabdos TV a YouTube, kana ku bibiye mu a dukkanin kafafen sada zumunta domin sauraron labarai, shirye-shirye masu ilimantarwa, faɗakarwa, haɗa da nishaɗantarwa. Amincin Allah ya tabbata gare ku, barkanku da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Duniyar Mawallafa. Shirin Duniyar Mawallafa shiri ne da Gabdos Online Radio and TV ta ɗauki nauyin kama ma'abota bibiyar a dukkanin kafafen sada zumunta domin nishaɗantar da ku da fasahar mawallafanmu a littattafan Hausa. A yau za mu shiga littafi mai suna Aikin Zuciya, wanda ya kasance mallakin Lu'ubatu Isa Lawan, da fatan za a yi saurare lafiya. Ɗakin taron cike yake makil da jinsin mutane, mata da maza. Kowane tebur yana ɗauke da mutane biyu, mace da namiji. Kowane namiji da yake a gurin kuma matar shi ce, domin haka aka tsara musu. Aure ne kawai aka gayyata, idan ma ba matarka ba to kai ka jiyo. Tsarin dai shiga gurin mace da namiji ne. An ƙayata gurin iya ƙayatuwa domin gurin ya samu halartar haɗaɗɗun 'yan boko da shahararrun masu kuɗi. Dina ce ta musamman wadda aka shirya wa Alhaji Nura Sada Isa Mani, shi da mai ɗakinsa Hajiya Naja'atu Haruna Sale, wanda abokansa irin su Bello Ibrahim Siniya suka shirya mishi saboda ƙarin girman da ya samu a gurin aikinsa. Wata sabuwar mota ce dalleliya ta sanyo kai a cikin farfajiyar otal ɗin, gurin da aka tanada don ajiye motoci. Direban Alhaji Nura ya faka mota da hanzari. Direban ya fito daga cikin motar ya nufi daidai kofar da ubangidan nasa yake kwance. Cikin motar ya buɗe masa, sai da ya ɗauki wasu 'yan daƙiƙu sannan ya zuro da ƙafarsa ta dama. Ya fito, fuskar shi tana ɗauke da murmushi. Ɗayan gefen direba ya nufa cikin yanayi na sauri ya buɗe. Hajiya Naja'atu ta fito ita ma kamar yadda fuskar mijinta yake ɗauke da fara'a. Hakanan ita ma fuskar ta sai fitar da wani annuri take. Hannunta ya riƙo suka nufi cikin hall ɗin. Gaba ɗaya duk mutanen da ke ciki suka miƙe domin girmamawa. Daga bisani suka zauna a guri na musamman da aka tanadar musu haya tebur. Bayan sun zauna, ɗaya daga cikin abokan Alhaji Nura mai suna Alhaji Muhammad Ibrahim Na'iya ya tashi ya karɓi lasfika ya gabatar da kanshi, sannan ya yi wa baƙin da suka taru a gurin sannu da zuwa. Ya gabatar da ɗan takaitaccen tarihin Alhaji Nura da irin gwagwarmayar rayuwar da ya sha kafin ya samu ya taka wannan matsayin da ya samu a yanzu. Daga nan kuma aka ci gaba da gabatar da kayan lashe-lashe da tanɗe-tanɗe, sai kuma wanda aka shirya liyafar domin shi ya fito ya gabatar da nashi jawabin game da nuna godiyarsa ga Ubangiji da ya kai shi ga samun wannan matsayi, ya kuma gode wa abokansa da kuma shirya mishi wannan liyafa. Yana ƙara cewa ya sauko kan step ya rika bin abokan nashi suna gaisawa, gami da yi musu godiya. Duk abin nan da ake, Naja'atu tana biye da shi a bayansa. Daga ƙarshe Sanusi Anu ya ci gaba da nishaɗantar da wurin da zaƙaƙan waƙoƙin shi masu tausasa zuciyar masoya. Daga can gefen Hajiya Naja'atu take tsinkayo muryan wasu mata suna gulmarta. Ɗaya daga cikinsu take cewa, ai wallahi ina tausayin waɗannan bayin Allah saboda rashin haihuwar nan. Dubi yadda suke da tarin dukiya sai dai babu magaji. Ɗayar kuma ta ce, ai na ji an ce wai matsalar daga gurin matar take ba daga gare shi ba. Ta kusa da su ta yi tsangal ta sanya baki ta ce, ai ko idan da ni ce Alhaji Nura da tun yaushe na juya mata baya na ƙara aure. Da lafiya ta kalau, saboda idan shi ne ke da matsalar ita ba za ta iya yarda ta zauna da shi a haka ba. Naja'atu ta waiga ta kalle su, sai dai duk a cikinsu babu wacce ta lura da kallon da take yi musu saboda daɗin gulma da take musu. Ranta a ɓace ta fito daga cikin hall ɗin. Alhaji Nura yana ganin haka ya yi saurin sallama da abokansa ya fice daga cikin hall ɗin. Shi ma cikin sassarfa yake tafiya tamkar zai kife. Ya ƙaraso gurin da take, yadda ya ga ta juya masa baya ya san lallai babu lafiya, don haka bai tsaya wani ɓata lokaci ba, ya kira direba ya ja su zuwa gida. Ko a cikin motar Naja ta bi ta yi kicin da fuskarta, don haka Nur ya kyale ta ya bari sai sun isa gida, shi ya san hanyar da zai bi ya rarrashi kayansa. Direba yana yin fakin, bata jira ya zo ya buɗe mata ƙofar ba kamar yadda aka saba, ta yi sauri ta bar gurin. Nur ya fito daga cikin motar ya yi tsaye yana bin bayanta da kallo. Wani murmushi ya yi saboda ya san halin Najarsa.
muddin ranta ya ɓaci to sai ya sha rarrashi kafin ta sauko. Bin bayanta ya yi zuwa cikin gida. A falo ya yada zango. Gogoron da ke sanye a kanta ta cire ta yi wurgi da shi, ta sanya hannayenta ta tallabi fuskar yadda ya ganta ta zauna ta yi tagumi. Ya sanya ya shigo cikin falon kai tsaye. Wurin firij ya nufa, ya buɗe ya ɗauko robar ruwan yankari ya zuba cikin kofi, ya kurɓi kaɗan ya ajiye. Naja ko ga alama hawaye ne suka fita daga cikin gurbin idanunta. Nur ya tura mata idanuwa, ya san yanzu yadda ranta ya ɓaci ko da ya rarrashe ta ba za ta haƙura ba, don haka ya nufi ɗakinsa ya ƙyale ta. Haka da ta gani ya sake ɓata mata rai, wato bai ma damu da ɓacin ranta ba kenan. Ta silalo daga kan kujerar da take zaune, ta riƙa kuka, ta ɗaga hannunta cikin murya. Kuka take roƙon Ubangiji da ya ji kansu ya ba su ‘ya'ya masu albarka tare da Nur ɗinta. Nur ya fito daga cikin ɗakinsa ya tarar har a lokacin Naja tana nan a durƙushe a kan ƙafafunta. Tana sakin wani sautin kuka mai ratsa zuciya a hankali. Ya ɗan tako zuwa wurin da take, ya tsuguna, ya kai hannunsa ya dafa kafaɗarta. Ya ambaci sunanta a sanyaye. Naja'atuna, ki daina kukan nan, ba na son ganin hawayenki. Ta ɗago idanunta ta dube shi. Ya ga idanunta sun kaɗa sun yi jazir. Ya soma magana cikin ruɗewa. Me ke damunki ne? Ki faɗa min, me damuwarki? Ta yi shiru bata tanka masa ba. Ki faɗa min ko menene matsalarki? Ta kalle shi fuska a raunace kamar za ta yi magana sai kuma ta kasa. Nur ya yi zaune gami da yin tagumi. Sai kuma ya ji ta bashi tausayi, yana iya bakin ƙoƙarinsa don ganin ya sama mata farin ciki. A hankali ta riƙo hannun shi ta fara magana cikin murya mai ɗauke da kuka. Nur, dole na yi kuka. Kana jin abin da wasu mata suke faɗa? Wai ni juya ce bana haihuwa. Nur, ka yi aure ko na fita daga zargin da ake yi min. Ni ce bana haihuwa? Nur ya saki wani ɗan guntun tsaki. Ya ce don wannan ne kawai kike wani ɓata ranki? Ta ɗaga kanta. To ki daina ɓata mini ranki akan wannan matsalar, domin ni ban ɗauke ta wata gagarumar matsala ba. Kina sane da Ubangiji shine mai bayar da haihuwa ga wanda ya so a kuma lokacin da ya so. Kuma ki sani Ubangiji dai ba a yi masa dole. Naja ta yi murmushin ƙarfin hali ta ce, ina sane da hakan, kuma duk abin da ka faɗa gaskiya ne. To amma ai kana jin abin da mutane suke faɗa. Ya girgiza kanshi. Kada ki damu kanki, duk abin da mutane za su faɗa ba kanki ne suka fara ba. Ki sanya hakan cikin ranki, kada zai yana damun ki. Taso mu je na taya ki ki wanka ki huta. Yawa didina, ko kefa ki murmushi mana in ji daɗi. Maimakon da suka shiga cikin ɗaki ta nufi ban ɗaki, sai kawai ta haye kan gado ta kwanta. Hakan da Nur ya gani ya sanya shi ya nufo gadon, ya hawo tare da janyo ta jikinsa domin ya rarrashe ta. Fuskarta ya gani jike da hawaye, ya ji tausayinta ya sake diran masa a cikin zuciya. Ya sanya bayan hannu yana goge mata. Please Najnur, ki haƙuri, ki san bana son kukanki, don sanin kanki ne yana taɓa min zuciyata. Taso mu je lobi na yi miki wanka, don na lura yau 'yan shagobar naki ne suka motsa suna kusa da goshi. Naja ta mayar da idanunta ta lumshe gami da buɗe su ta yi mishi murmushi. Sweetie na, ka bar ni in ji da kaina, don har yanzu ni kan ina jin zuciyata na mun wani iri. Ya ce to shikenan, bara na koma falo na jira ki, tunda yau ba kya so na taya ki hira. Murmushi ta kuma sakar mishi. Hakan yayi daidai da barinsa cikin ɗaki. Ta nufi banɗaki ta fara zuba wa jikinta ruwa. Wani sanyin daɗi yana mamaye mata zuciya. Wannan ne ya bata damar ci gaba da gabatar da wankanta cikin kwanciyar hankali. Ta kuma yi fatali da duk wata damuwa da ke cikin zuciyarta. Tsaye take gurin madubi tana shafa mai lotion a jikinta gami da goga turare a gaban jikinta. Daga bisani ta saka wata 'yar doguwar rigar bacci mai haɗe da 'yar ciki, sannan ta feshe jikinta da body spray. Ta ɗauko cingam mai ƙanshi na apple ta ɓare ta jefa cikin bakinta, tana tauna a hankali. Ta nufa ɗakin baccin Nur. A bakin ƙofar ta tsaya tare da sanya hannu ta yaye labulen ɗakin. Kwance yake akan gadonsa yana amfani da wayar shi ta hannu. Ƙamshinta ya isar masa da saƙon zuwanta. Kyawawan idanun shi ya ɗora cikin nata idanun. Da sauri ya wuntsulo daga kan gadon, ya taso ya tare ta ta hanyar yi mata masauki a gefen kafaɗarsa. Ya haɗa ƙirjinsa da nata yana faɗan wasu kalamai da suka sanya ta tsinci kanta cikin wani matsanancin nishaɗi. Nan take Nur ya yi mata wani salo wanda suka ƙara jefa junansu cikin nishaɗi.
ta rika dariya har da kyalkyatawa. Ba su ne suka kwanta ba sai wajen karfe 11:30 na dare. Naja ta mai da dubanta sashen da Nur yake kwance yana baccinsa cikin kwanciyar hankali. Ta ɗan janye bargon da suke rufe da shi, ta nufi banɗaki ta yo alwala, ta fara jero sallolin nafila. Bayan ta gama ta yi salati ga annabin rahama, sannan ta ci gaba da yin hailala da yin tasbihi ga Ubangiji, tare da yi masa kirari. Ta ƙaskantar da kanta ta ci gaba da roƙonsa ya taimaka idan har tana da rabon samun haihuwa, ya bata ‘ya'ya nagari, shiryayyu, masu jin ƙan mahaifansu, masu amfanin sauran ‘yan uwa musulmai. Sai da dare yayi sosai tukunna ta koma ta kwanta. Misalin ƙarfe 8 na safiya ta nufi kicin domin shirya wa Nur karin kumallo. Kunun gyaɗa da ƙosai mai ɗauke da haɗin hanta ta soya mishi, sai egg into egg ta shirya tebur tsaf, ba abin da za a nema a rasa. Sai da ta tabbatar ta cika masa tumbinsa tab, sannan ta ɗauko mishi briefcase ɗin shi wanda zai tafi ofis da ita. Har gurin da motar shi take ta ajiye, ta rako shi da hanzari. Direbansa Babangida ya taso ya buɗe masa mota. Naja ta miƙa masa, ya haɗe da hannunta ya riƙe yana wasa. Wani murmushi ya yi mata, ita ma ta mayar masa, ya sumbaci hannunta. I really love you Didina. Ta sunkuyar da kai daidai kunnensa ta raɗa masa I love you too. Ya ja karan hancinta ya ce sai na dawo. Bata yi magana ba, sai dai ta ɗaga masa kanta ta ɗan ja baya tana yi mishi bye bye har sai da ta ga motar ta bar cikin harabar gidan, sannan ta koma cikin gidan. Ɗakin baccinta ta nufa don tana buƙatar ta kwanta ta huta. Ta haye saman gado ta kwanta ta lumshe idanta cikin 'yan daƙiƙu bacci ya yi awon gaba da ita. Misalin ƙarfe 3 daidai Nur ya shigo cikin farfajiyar gidan. Turare ta kuma ɗaukowa ta feshe jikinta da shi. Bayan ta gama tsitstsara kwalliya ta nufo ƙofa da sauri. Tana buɗe ƙofar suka yi kicibis da juna. Ta ja gefe ɗaya tana murmushi cikin 'yar siririyar muryarta mai taushi. Ta ce sannu da zuwa. Ya langwaɓe kansa ya kwaikwayi muryarta yana cewa sannu da zuwa. Da yake matuƙar jin daɗin muryar ta yi masa kallo na musamman, wanda duk lokacin da ta yi mishi irin wannan kallon sai 'yan hanjinsa sun kaɗa. Ya rasa dalilin faruwar hakan. Ka shigo mana, ka yi tsaye a bakin ƙofa sai wani kallo na kake ta yi kamar baka taɓa kallo na ba. Ko ka ga na sauya maka ne? Ta yi mishi wannan maganar ne cikin yanayi na fari da idanuwa na 'yan shagwaba. Ya kai hannu ya jawo ta zuwa jikinsa, ya kai bakinsa leɓanta da ke ɗauke da white lips mai ƙanshin strawberry. Ganin zai wuce gona da iri ya sa ta riƙo shi zuwa cikin falon gidan, inda ta ci gaba da tarairayar mai gidan nata har sai da ta tabbatar da ta ba shi abinci ya ci ya ƙoshi. Wannan soyayyar gwanin ban sha'awa da burgewa, da ma haka ma'aurata za su riga koyi, da ba a yawaita samun mace-macen aure ba. Sallama Naja ta jiyo daga falonta, ta fito daga ɗakin baccinta domin tana tunanin muryar 'yar uwarta ce take tsinkayowa. Da sauri ta ƙarasa fitowa daga cikin ɗakin. A tsakiyar falon suka haɗu suka rungume junansu tare da yin dariya. Naja ta riƙo hannun Halimatu suka zauna akan kujera. Halimatu cikin mamaki ta jinjina kai ta ce, lallai Naja ke ce kika zama haka. Naja ta yi dariya gami da rausayar da kai, da idanunta ta yi wani wal da su. Ta ce, ƙawata ba fa na son zolaya. Halimatu ta ce, ba zolayar ki nake ba. Ta riƙo hannun Naja, don Allah ki duba fatar jikinki, ki ga yadda ta yi smooth, kin wani fresh da ke mai lobin naki yake baki ne, sanar da ni sirrin. Naja ta kuma yin wal da kyawawan idanunta ta ce, babu abin da yake bani illa tsabar iya kula da kuma tarairaya ta. Halima ta jinjina kai ta ce, to Allah ya bamu irin naki. Naja ta yi dariya ta ce, ke dai ba kya rabo da shirme, ai ke ma kin samu, ina Ahmad ɗinki. Halimatu ta taɓe baki ta ce, ke dai bari ki bar ni kawai, wai don Allah ko dai kin samu ciki ne? Wallahi bani da ciki, ina dai addu'a ne wurin Ubangiji Allah ya bani. Hali ta ce, haka ni ma a koda yaushe cikin roƙa miki Ubangiji nake, Allah ya baki 'ya'ya masu albarka. Naja'atu ta yi murmushi ta ce, na gode aminiyata. Masu kallo da kuma sauraron mu, a nan za mu ɗiga mu shirin aya. Ku tare mu gobe idan mai duka ya kai mu domin jin ci gaban littafin aikin zuciya. Karfa ku manta, ku yi subscribing YouTube channel namu na Gabdos TV. Kana ku bibiye mu a dukkanin kafofin sada zumunta. Bisalam.